ka tallarufe mutane baki. Kai baka ga yadda kake ba? Zaka ce kana son budurwar da nake so? Dube ka fa. Kunga, ni ba bata ne kuma faɗa ba. Kowa nuna ƙwarewar soyayyarsa a gare ni shi zai kwace sa. Baby banda abinki, wannan mai kama da aljanin me zai iya nunawa? Wani kalamai ya sani? Me ya sani a soyayya? Ake kina kallo na shigata da salona, kin san dan soyayya ne ni gaba da baya. Shi kuma sanki tamkar iskar shaka ne a gare ni. Ki yarda da ni baby. Zan baki kulawa da shimfiɗa miki rayuwata hannun fashi na ƙarshe. Ya nemo soyi, ya soyayya ta ga kenan. Magana ake ta kyakkyawar yarinya. Wadda ba a yi ba, kuma ba wadda za a yi kyakkyawar yarinya sama da ita. Kalli gashinta, kawo ƙorama, murmushinta da hasken fuskarta, tankar wani shayi ne na farin wata. Labbanta, tankar lallausan kunnuwan fure, don tana magana, muryar ta kawon busa sarewa. Jagwa gaskiya ka karya min zuciya. Baby, wallahi karki yadda da shi. Wannan kalaman gaya me aka yi. Kuma sannan ko sana'a ma ba shi da ita. Dai, da sana'ata, ni dilan shalishu ne. Kaf garin nan ni ne dilan shalishu. Allah wallahi ba wanda bai san ni ba. Wa kike so ko ni ko shi? Ni gaskiya jagwa kai nake so. Sai, da ya ka za saba ko sassaɓa ma kamar ni. Ba ka ware bane ba koya. Baka ji me yace ba? Ka tashi ka ɗaye mana. Tashi kawai ko ba?